أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي نبينا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ƴan uwa ina mana gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci gaba da karatun mu na littafin alwajiz fi fiqhi sunna wal kitab al aziz na babban malami Dr. Abdul Azim bin Badawi zamu daura daga inda muka tsaya a mako da ya gabata mun tsaya a karshen shafi na 219 ya inda muka ambata ababe da aka sunnanta bayan binne a gawa a cikin kabari ababe da aka sunnanta mana mallai yace akwai wasu al'amura bayan binne gawa wanda aka sunnanta mana na farko shine a dan daga kabarin ya bayyana a bayan kasa dan kadan ba tare da wato an daga shi ya wuce shibran ya wuce taki daya ba na biyu a sanya wa wannan kabari din a daidaita wannan kabari din ba tare da kuma an yi mai plaster ta yadda zai nuna cewa an yi irin abinda masu bautan kabari suke yi ba sanar ba tare da kuma an yi shi wususu yadda zai nuna kamar ba an wulakantar da ma abocin wannan kabarin ba shine musannaman a sanya shi murtafi'a ya zama mai madaukaki ba tare da an wulakantar da wannan kabarin ba na uku a sanya alama shari'a ya yadda a sanya alama a jikin wani kabari saboda ka iya gane wannan kabarin wane ne idan misali dan uwa daga cikin ƴan uwansa suka rasu ka binne dan uwan shi a kusa da shi na hudu ka tsaya akan wannan kabarin nashi ka mishi addu'a addu'a da kuma ake fi bukata kai mai shine ka roka masa tasbit Allah ya tabbatar da harcinsa lokacin amsa wannan tambaya din sanar kuma ka roka mai gafara ka roka masa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa saboda babu abinda mamaci yake da bukata a gwajar mu mura yayu kamar wato mu roka musu gafara bayan haka sai mu roka musu rahmar Allah tabaraka wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace to muna karkashin wannan bayani mun karanta hadisin Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu wadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa istaghfiru li akhikum kuroka wa dan uwanku gafara wa salu lahu tathbita kuroka masa tabbata Allah ya bashi
karfin gwiwa da tabbata tabbatuwar harce wajar ya amsa tambayoyi da mala'iku suke mai fa innahu al'ana yus'al don yanzu haka ana mai tambaya to malam a karkashin wannan gaba bayan ya gaya mana cewa wannan hadisi Muhammad Nasir Dinul Albani ya ce hadisi ne mai isnadi sahihi sanar ko Abu Dawud As-Sajastani rahmatullahi alaihi ya rawaito wannan hadisi cikin sunan din sa har gurare guda biyu malan sai ya ci gaba da cewa wayajuzul julusu indahu asna ad-dafn wayajuzul julus indahu yana halatta al-julusu ayi zama indahu a gwajar wannan kabari din ya halatta a zauna a inda kabarin yake asna ad-dafn lokaci da ake bizina bi qasdi tazkir al-hadirin bil maut manufar zaman ba wai zamar za a yi shi domin addu'a ba a'a za a yi wannan zaman ne saboda a tunatar da waɗanda suka halarci gwajan bil mauti a tunatar da su da mutuwa mutuwa na nan kan gaban kowa kowa sai ya iske masa ka shirya ko baka shirya ba mutuwa tana nan tana dako tana wato sauraren ka wama ba'dahu da abinda zai biyo bayan mutuwa a tunatar da mutane idan an mutu fa ba wai an sha ne haka kawai ba in ka shiga kabarin kan nan to ka shiga wata duniya ce wadda duniyar kuwa kyawawar ayyuka ne take siratar da mutun daga gwajar bayan kabari akwai wata inda ko zaka sake tashiwa shine taro mahshar wannan inda za a tara kowa da kowa za su haduwa gaban Allah tabaraka wa ta'ala saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu bincike ya musu hisabi bayan wannan kuwa akwai kuma wata makoma wadda wannan makomar ita ce ko za ta kasance aljanna ko kuma ta kasance wuta fariqan fil janna wa fariqun fis sa'ir Allah ya sare mu saboda haka wannan shine wa'azi da ya kamata a yi wa mutane kar a je makabarta bayan an bizne gawa a dauko labari daga cikin laburburan duniya ana ba wa mutane wannan bai dace ba ko kuma an je kabari a dauko topic da yake baya babu alakar sa da wannan abinda ya hada mutane a wannan gwajan kamar a dauko babin kasuwanci ko mas'alar aure ko kuma mas'alar wato mudaraba kamar wato limited liability companies ko entrepreneurship ko kuma ga sunan sole proprietorship a ce za a yi magana akan business akan wannan gwajan shari'a bai yadda da wannan ba ana so ayi magana akan abunda ake da bukatan sa shine malaman usul suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja bai halatta a jinkirta magana a lokaci da al'umma suke da bukatan sa ana dabda sallah misali sai mutum ya dauko yana bayani dangane da wata mas'ala da take bata shafi wannan mas'alar ba to kaga ya bar abinda mutane ke da bukata yayi abinda mutane ba su da bukatan shi saboda haka ana so a lokacin da aka je makabarta a fadakar da waɗanda suka halarta bil mauti a tunatar da su mutuwa sanar a tunatar da su abinda zai zo ko bayan mutuwa li hadisil barra saboda hadisin barra bin azib radiyallahu ta'ala anhu wa alal jami' wa anil jami' Allah ya yarda da su baki ɗayan su kala yace kharajna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi janazati rajulin mun fita tare da manzon Allah tare da annabi sira da aminci su tabbata gare shi fi janazati rajulin a janazar wani mutum min al-ansar daga cikin lansarawa mutanen garin Madina fantahaina ila al-qabr sai muka tuke kabari muka tuke inda kabarin yake ma'ana muka isa inda kabarin yake walamma yulhad ko da muka je ban muka je muka tarar da ba a riga da an wato an haka wannan kabarin ba ba a riga da an tona wannan ramin kabarin ba
ba a gama ba. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zauna, wajalasna haula, sai mu ma muka zauna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ka anna ala ru'usina at-tayr, ka ce a lokacin kamar akwai sunsaye a kawukanmu, wanda sunsu yake kanshi bai son sunsun ya tashi, kaga ba zai yi motsi mai karfi ba saboda kar wannan sunsun ya tashi. Wa fi yadihi ud, a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wani ud, wani dan sinke. Yankutu fil ard, wadda annabi yana sakucar kasa da wannan sinken, ma'ana yana caka wannan kasan sinken haka a kasa, ya rike wannan tsanda din, yana dan sakucar kasa da wannan abin da yake hannun shi. Farafa ra'asahu, sai annabi aka ga can anjima ya daga kanshi. Fakala ista'idhu billahi min azabil qabr, annabi yace ku nemi sari da Allah tabaraka wa ta'ala, min azabil qabr, daga azabar kabari. Marrataini, har sau biyu annabi ya mammaita, ku nemi sarin Allah tabaraka wa ta'ala daga azabar kabari. Au thalasan, koma sau uku annabi ya mammaita wannan magana din. Thumma qal, daga nan ko sai annabi ya ce, innal abdal mu'min idha kana finqida'in min ad-dunya, lalle shi bawa mummuni idan yazo yanke rayuwarsa ta duniya, mana idan rayuwarsa ta duniya ta zo karewa, wa iqbalin min al-akhira, lokacin ko ya fiskanci lahira, nazala ilayhi malaika, to malaika zai soko gare shi, malaika za su soko gare shi, minas sama'i, daga sama, bidul wuju, da fararen fusaku, fuskokinsu duka farare sal, ka anna wujuhuhum ash-shams, ka anna wujuhahum ash-shams, ka ce fusakunsu kamar ash-shamsu, rana ne. Ma'ahum kafanun, tare da su akwai likafani, suna dauke da likafani, min akfanil janna, daga cikin likafuna na aljanna, wa hanutun min hanutil janna, da turare daga cikin turarurukar aljanna, hatta yajlisu minhu maddal, hatta yajlisu, har su zauna minhu a wajar wannan mamaci din, madal basar, sai kaga a wannan lokaci din za a fadada masa kabarinsa fadin, wato a iya ganin shi. Summa yaji umalakul maut, sai malaikar mutuwa yazo, amma wannan lokaci din da malaikun za su zo tun kafin nar akai shi zuwa kabarinsa, idan suka zo suka zauna iya inda suke zaunin nan, babu abun da zai iya gani a iya ganinsa baki ɗaya, sai mala'iku kawai. Allah zai kawata masa gabansa, bayansa, kuduntsa da arewansa, samansa da kasansa, ba abin da yake ga, sai mala'iku. Kuma mala'ikun ba na soratarwa ba, mala'iku waɗanda suke da fararen fuska. Allah haɗa mu da su. Summa yaji'u malakul maut, sai mala'ikar mutuwa sai yazo, alaihi salam, sirar Allah da aminci sun tabbata gare shi, hatta yajlisa inda ra'sa, hatta yajlisa inda ra'sihi, sai sun har ya zauna kusa da kan wannan al-muhtadir, wanda yazo gargara. Fayaqul, sai malakul maut yace, ayyatu hannafsu tayyiba, ya ke wannan rai daddada, ukhruji ila maghfiratin minallahi wa ridwan, ki fita zuwa ga gafarar Allah tabaraka wa ta'ala, wa ridwan, da kuma yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Kala, sai ya ce shi rawin wannan hadisi din, Al-Barra bin Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, fatakhruju, sai ran ta fita, tasilu kama tasilul qatra, tana zuba kamar yadda alqatratu, digon ruwa komai ke digowa, min fi sikai, daga wato bakin mashaya ko bakin mazubi.
yadda kake ganin ruwa yake diga daga bakin mazubi ko bakin abinda ake sharuwa da shi shine as-siqa abinda ake sharuwa da shi wato sai mu ce kamar kop ko mu ce moda kenan ba kamar bakin moda yadda kake ga ruwa yake digowa daga bakin moda haka nan ransa za ta ringa sauka da hankali da hankali da hankali fa idza akhazaha lam yad'uha fi yadihi tarfat ayn idan suka dauki wannan rai din ba za su barta ba a hannun mala'ika daidai da kettawar ido lam yad'uha ba za su barta ba daidai da kettawar ido tarfat ayn a hannun mala'ikar mutuwa hatta ya'khuzuha sai sun karbi wannan rai din fayaj'aluha fi zalikal kafan sai su sanya wannan rai din a cikin wancan likafani din وفي ذلك الحنوط da kuma cikin wancan turare da suka zo mai kanshi din wayakhruju minha qa'tiyabi nafhati miskin to sai zama ran ya fita daga cikin wannan goje yana kanshi kamar mafi kanshin turaren miski da ka sani wujida ala wajhil ard sama da kanshin turaren miski da aka taba yi a bayan kasa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace fayas'aduna biha sai su haura da wannan rai din yas'aduna biha sai su haura da wannan rai din fala yamruna ba za su wuce wani guri da wani gurbi da ya kamata a wuce ba yani abinda ake nufi fala yamruna biha ala mala'in min al mala'ika ba za su wuce wani dandazo na mala'iku ba illa qalu fa ce wance aninka mala'ikun sun ce ma hadha ruhu tayyib wani rai ne daddadin rai daddadan rai da wato ake wucewa da itan nan wace rai ne mai kanshi wadda take kankansa rai da take da wato kanshi sosai wadda ake wucewa da itan nan fayaqulun sai wadanci aninka mala'iku sai su ce fulanu bunu fulanin wane ne dan wane bi ahsani asma'ihi da mafi kyawun sunansa ko sunayensa allati kanu yusammunahu biha fi dunya sunayensa mafiya kyawu da ake kiransa da su a duniya to kaga nan kafin mu ci akwai ishara saboda a duniya zaka iya samun mutum ana kiran shi da sunaye masu yawa haka ne kuma a cikin sunayen nan wani sai Allah ya masa baiwa da arziki sai ya zama duka sunayen kyawawa ne ana ce masa malam ana ce masa alhaji ana ce masa mai gida ana ce masa honorable ana ce masa akramakallahu da sauransu kaga waɗannan duka sunayen kirki ne haka ne so amma wani kuwa sai kaga sunan shi marasa dadi sai a ce ko kaje ana ce da shi Zidane ko Mango Park ko Arkeli ko Tupac ko Bob Mali da sauransu sai kaji wasu sunaye kamar sunayen aljani haka kuma mutum ake kira da su to irin waɗannan shari'a bai yadda da wannan ba domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bi salismul fusuki ba'dal iman tir da suna na fasikanci bayan imani wa man lam yatub wanda bai tuba ba to irin waɗannan sune fasikai Allah ya sare mu saboda haka suna masu kyau suna tasiri akan rayuwa jama'a muna fahimta husnul asma kyawawan sunaye suna tasiri akan mai suna shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan aka kawo mishi yaro ko kuma mutum ya musulunta sai tambaya menene sunarka don ka fadi sunarka idan annabi ya ji sunar bai yi ba sai ya ce ya kam a canza maka suna kamar misali
Abul Hakam. Abul Hakam ana kiransa Abul Hakam. Annabi yace fa masmu ibnikal akbar, me sunan danka babba? Yace Shuraih. Annabi yace fa anta Abu Shuraih, daga yau a kiraka Abu Shuraih, kar a kiraka Abul Hakam, domin Al-Hakamu Al-Hakam shine Allah tabaraka wa ta'ala. So ana kiran daga matan Annabi an samu barra barra har guda biyu, Annabi sai ya canza musu suna, ya sawa ɗayan Juwairiya, ya sawa ɗayar kuwa Zainab, Zainab bintu Jahshin da Juwairiya bintu al-Haris da Juwairiya. So saboda haka shi yasa Abu Sa'id yake cewa kakanmu ya cuce mu, duk family mu wanda ya mu'amalanci family mu sai ya ce muna da kaushin hali, saboda lokacin da kakanmu ya zo gurin Annabi, Annabi ya ce masa me sunan shi, ya ce huzun, ma'ana me sa bakin ciki. Annabi ya ce a'a, kar ka zame huzunu, ka zame sahal. A kira ka sahal, ma'ana me saukin kai. Sai ya ce kai al'ummansa sun sansa da wannan suna na hazanu hawa huzunu, to don haka a bar masa wannan suna din. Annabi sai ya shiru sai ya kyale shi, amma hatta jikokinsa da tattaba kunnuwa da uhunhun da ahahansa, duk wanda kai mu'amala da shi zaka ji halinsa babu sauki, suna da kaushin hali. Saboda me? Saboda sunar kakansu yayi tasiri a kawukansu. Umar radiyallahu ta'ala an suna idan yazo zai bada appointment letter, idan aka fadi sunar mutum, Annabi Umar yakan hana wannan appointment letter din. Wata rana Umar zai tura governors zuwa yankuna da suke karkashin sa, sai wani yazo daga cikin wanda aka kyautata masa zato. Umar yace fa masmul akhil karim, to me sunan dan uwa mai karamci? Sai yace masa wadi' wadi'atu bin khannas. Yace me sunan? Yace wadi'a bin khannas, khadi'atu bin khannas, afwan, khadi'atu bin khannas. Yace ban ji ba fa. Yace khadi'a bin khannas. Yace ka tafi, yace ka tafi, ba za mu baka appointment ba, don sunar kama suna ne na irin mayaudara. Ma'anar khadi'a, ma'ana wanda zai yaudari mutane, mai yaudara, ba shine khidi'a ba, mai yaudara, to zai yaudari mutane. Umar yace to ai wannan sai ka sata kudin gwamnati, kuma babanka ga sunan shi wai Khannas, mai yawar boyar da abu, kenar sai ka sata, sai ka kaiwa babanka ya boyar. Umar yayi haka ne saboda ya nuna wa al'umma cewa suna yana da tasiri akan mutane. Jama'a muna ganewa shi, amma sai kaga yanzu ubane da kanshi yake dokan sunan irshi, sai ya sawa yarinya wai Samira, wai ba tare da ya san me ma'anar abun ba, wai Samira. Samunjit ka duba Lisanul Arab na Ibnul Mansur al-Ifriki, ka duba me ma'anar Samira ne. Samira irin ƴan mata da suke zama a hotel saboda ebewa maza kewa, su ake kiran su Samira a Larabci. Wani kuma wai gardi ne, shi ba ruwan shi da dai san manzo Allah, idan yazo sai ya bude Qur'ani, in an zo kan sumuni kawai, sumunin da ya fara aka samu shikenan, sai a sa wa yarinya suna da shi. Wallahi ba suna bane wannan, shi yasa zaka ji wai wata wai lantana sunanta. To me ma'anar lantana? Kaga bai cika jumla ba, barin to bai cika kalma ba ma, barin to ya bada ma'ana.
lan tana lan harfu nafi ne wa nasbin wa istiqbal tana tana to me tana asalin lam lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun to kuma inde ma'anar ne ma aka aka fada ai lan tanalu inde lan tanalu ne ma'anar mana ba za a samu ba ko ba haka ba to kenar ita ba sharri ne cikin mutane duk abun da zaka nema ba zaka samu ba ai sharri ne a gwajanka to Allah ya samu dace saboda haka kaga sai ambace shi bi ahsani asma'ihi da mafi kyawun sunayensa allati kanu yusammunahu biha fid dunya wadda ake ambaton shi da su a duniya hatta yantahu biha ila samai dunya za su yi ta tafiya da ita har sai sun je sama ta daya ita ce sama'u dunya fayastaftihuna la sai su nemi a bude masa wato kofar sama ta dayan fayuftahu lakum sai a bude musu fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'il lati taliha fayushayyi'uhu sai su raka shi at-tashyi' rakawa fayushayyi'uhu sai su raka shi min kulli sama'in daga kowace sama sama ta daya idan mala'ikun nan suka haura da shi to mala'ikun da suke sama ta daya za su raka wannan rai zuwa sama ta biyu jama'a muna ganewa to mala'ikun sama ta biyu kuwa idan aka kwankwasa suka bude za su raka wannan rai zuwa sama ta uku zuwa sama ta hudu zuwa sama ta biyar har akai ta zuwa aljannatul aliya ja'alana Allahu min ashabiha ila sama'il lati taliya zuwa sama da take be da ita hatta yuntaha biha ila sama'is sabi'a ba za a bar rakiyan nan ba har sai an kai ta zuwa sama ta bakwai fa yaqulu Allahu azza wa jal sai Allah mai girma da buwaya sai ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyin kurubuta bawana kurubuta sunar bawana daga cikin litattafan mutane nagartattu masu darajar kololuwa wa uiduhu ila al-ard sanar kuma isar da wannan rai din zuwa gangan jikinsa da yake bayan kasa bayan an je an maka register an yi induction kenan an yi register an gama verification da komai da komai an gama komai da komai a wannan lokacin sai a soko da kuma ran sai ta sake dawowa zuwa gangan jikin da take wato kasa to idan aka sauko da wannan rai din sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fada wa mala'iku yace fa inni minha khalaqtuhum saboda ni daga kasan ne na halicci ita wannan rai din kuma na halicci gangunar jikin su wa fiha uiduhum kuma cikin kasan ne zan maishe su wa minha ukhrijuhum tarata nukhra a cikin wannan kasan ne ko zan sake fitar da su a wani karo na daban kala sai yace fatu'adu ruhuhu fi jasadihi sai ruhuhu ransa sai ta dawo zuwa jasad dinsa gangan jikin shi fayatihi malakani sai mala'iku guda biyu sai su zo masa fayujlisani sai su zaunar da shi fayaqulani lahu sai su ce masa man rabbuk sai su ce masa man rabbuk tambayan da za su yi masa Allah ka ba mu ikon amsa waɗannan tambayoyi din tambaya na farko man rabbuk waye ne ubangijinka fayaqul sai ba wannan mummuni sai ya ce rabbi Allah ubangijina shine Allah fayaqulani lahu sai su ce masa bayan ya amsa wannan tambaya ta farko sai su ce masa madinuka to menene addininka menene addininka kaman bayani me ka sani regard to addininka
Jama'a muna ganewa? To a wannan lokaci fa yaqul sai bawa mummuni sai ya ce diniyal islamu sunar addini na da na rayu akan shi a duniya shine musulunci. To kaga kawai daga jin sunar ai an san shine addinin Allah din. Domin Allah ya ce inna ad-dina indallahil islam, kuma Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka al-islam shine dinullah. Jama'a muna ganewa? To kuma tunda shi daga ya ce diniyal islam addini na musulunci, mala'iku sun san shine addinin Allah, da Allah ya yarda cewa a bautata masa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Annabi Adam wannan addinin yayi, Annabi Ibrahim alayhi salam shine addinin sa, Annabi Nuhu shine addinin sa, dukkanin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala irin su Annabi Yaqub da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq alayhi salam da waɗanda suka zo bayan su, duka addinin su kenan. Shi yasa ma annabawa idan suka zo mutuwa wasiyar da suke yi wa yayayen su kenan. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu. Aha, saboda haka wannan shine addinin su. Jama'a muna ganewa? Saboda haka addinin annabawan Allah ne gaba daya shine musulunci. Duk abunda Allah ya yarda, waɗanda Allah ya yarda da su daga mutane da aljani, duk sun bauta wa Allah ne da addinin musulunci. Wa inna minnas wa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun, daga cikin mu akwai musulmai inji aljani. Saboda haka faman aslama fa ulaika taharrau rashada, wanda suka musuluntan to waɗannan su suka nufi shari'a, su suka zabi shari'a a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba, amma waɗanda suke kangararu masu kekeshewar zuciya to su ne fa waɗanda suke makamashin wutar jahannama. To kamar haka kai ma mutum, idan ka rayu ba akan addinin musulunci ba, to Allah tabaraka wa ta'ala yayi alwashin falan yuqbala min, Allah ba zai karba wa mutum wani addini ba kuma bayan addinin musulunci. To sai mutum ya amsa ya ce diniyal islam, addini na shine musulunci. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, to me zaka ce dangane da wannan mutum da aka aiko shi cikin ku. Fa yaqul, sai wannan bawa mummuni sai ya ce huwa rasulullah, shi wannan mutum da aka aiko shi zuwa gare mu shi manzon Allah ne, dan aikin Allah ne zuwa gare mu. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa wa ma ilmuka, to menene iliminka, menene iliminka da kai mata hidima a rayuwarka, wace ilimin ne kai mata hidima a rayuwarka. Fa yaqul, sai ya ce qara'tu kitaballah, na karanta littafin Allah. Fa amantu bihi, na gaskata wannan littafin Allah, nayi imani da shi. Wa saddaqtu, kuma na gaskata shi. Jama'a mun ji? Qara'tu kitaballah, na karanta littafin Allah. Da yawa ko in ce wasu daga cikin musulmai yau da za a ba su alkur'ani a ce ga alkur'ani su karanta, wallahi za ka samu mutum ya daga alkur'ani upside down yana dubawa, saboda bai san ma ta ina yake rike alkur'anin ba, kuma yana proud in cewa shi musulmi ne. Wani yana da lokaci amma bai da lokacin karatun alkur'ani mai girma. Idan da za a ce ya karanta Fatiha sai ka ji tausayin sa,
kai mai sauraron sai ka tausaya wa kanka. To dole ne mu bada lokaci mu yi karatun Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma ne ya kai ga ba fa wanda ya karanta Alkur'anin ba, ba wanda ya haddace Alkur'anin ba, wanda ya taimaki, wanda ya haddace Alkur'anin, kai ba ma taimakonsa yayi ba, sakamakon kawai ya haifi wanda ya haddace Alkur'ani ne. Sakamakon haihuwar wanda ya haddace Alkur'ani, za a bashi kambi hulan sarauta a kiyama, wanda hasken hulan ya fi hasken rana. Hadisin Abu Huraira, annabi Imam Shatibi yana cewa hani an mari an walidayka alayhima malabisu anwarin min ataj wal hula, hani an mari an madalla walidayka alayhima iyayenka akan wato haihuwarka malabisu anwarin za a ba su riga na haske min ataj za a ba su crown hula irin na kambi na sarauta da kuma tufafi na mulki na wato nuna kasaita. Sai yace famazan nukum bin najli inda jazaihi, to me zatonku kuma wannan iyayen ne sakamakon sun haife shi, ba wai domin sun yi karantar da shi ba, don sun haife shi ne aka musu wannan sakamakon, aka musu wannan garan. To wanda ya haddace Alkur'anin shi kuma fa famazan nukum bin najil, to me zatonku ga wannan gogan da ya haddace Alkur'ani. Kuma ma wani hadisi da ya fi burgewa, hadisin Imamun Nasa'i da Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi rahmatullahi alai, annabi sallallahu alaihi wasallam yace yuqalu li sahibil Qur'an, za a cewa ma'aboci Alkur'ani, ikra wartaki warattil kama kunta turattil fid dunya, karanta ga lifta nan na aljanna ka hau, amma remote control na wannan lifta din karatun Alkur'anin ka ne. To don haka hau kan wannan liftar ka sau ka saya ka karanta Alkur'ani kama kunta turattil fid dunya, yadda kake yin karatu a duniya. Fa inna akhira manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, karshen masaukinka a aljanna ita ce karshen aya da ka haddace la ilaha illallah. Wani zaka ga idan ya fara daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya je walad dalin ya doko bakara ya tuke, sai ya zo minal jinnati wan nas, kaga fi jannatin aliya, cikin aljanna ta kololuwa. Allah ka bamu aljanna ta kololuwa. Kowa zai ce amin, Allah kuwa kowa zai ce amin. Amma ka yi tunani, wani yanzu idan ka ce masa kwana nawa baka karanta Alkur'ani ba, sai ka toshe kunninka. Abunda zai hana shi ya ransi, wani zai ce maka rabuwa na da in dauki Qur'ani in karanta ya kai wata uku, wani zai ce maka tun Ramadana, wani kuma zai ce maka wallahi sai a sallah kawai. Eh to tunda ma muna yin kokari muna yi a sallah, ai shikenan. Ghafara Allahu li wa lahum, Allah ya gafarta musu baki daya. Saboda haka wajibi ne akan mu jama'a mu tuna musala akari da kyau. Kullun ina bada wannan misali kuma ina kara mamaitawa, inda kowane rana zaka yi kokari ka haddace aya daya kacal daga cikin ayoyin Alkur'ani kowane rana, kar ka karawa kanka. Watakila akwai sungulungula da yawa zaka ce, kowane rana ka sawa kanka zan haddace aya daya na Alkur'ani mai girma. Idan da Allah zai baka rayuwa ka rayu shekara 28 a duniya, to zaka haddace Alkur'ani mai girma har tare da ranakun hutunka a ciki. Kai lissafi da kyau kaji ayoyin Alkur'ani 6600 da mai tanda wasu abubuwa,
saboda haka ba uzuri bane kace wai ban ko na sufa inda yar zaka iya bude wayan Android ka shiga kowane file da kake bukata ka san nan deleting ne nan formatting ne nan kuma saving ne na'am nan kuma rebooting ne nan kaza ne to lalle ya kamata a ce ka iya shigan alqur'ani kamar haka Allah sani da ku mu samu dace saboda haka a qara'tu kitaballah na karanta littafin Allah fa amantu bihi nayi imani da shi wa saddaqt kuma na gaskata alqur'ani mai girma fayunadi munadin sai mai kira mai yekuwa yekuwa fi sama a can sararin a cikin safannin sama an sadaka abdi yace bawana yayi gaskiya fa afrishu lahu fa afrishuhu min aljannati ku shimfida masa shimfida ku dauko shimfida ku masa shimfidi irin na yan aljanna wa albisuhu min aljanna ku dauko tufafi daga tufafin yan aljanna ku sanya masa tufafi irin na yan aljanna waftahu lahu baban ila aljanna ku bude masa kofa ya ringa ganin aljanna ya ringa ganin ni'imomi da yake ciki ya ringa jin kanshin aljanna ya ringa ganin wato dadi da Allah ya shirya wa wadanda suka yi masa biyayya a wannan duniya daga cikin kabarin sa kala fa ya'tihi min rauhiha sai ni'imomin aljanna sune rauh ni'imomin aljanna sai su ringa zuwa mai wa dibiha da daddadar kanshin aljanna sai ta ringa zuwa mai wa yufsahu lahu fi kabrihi za a fadada masa kabarin sa mada basrihi madda basarihi gurgudun fadin ganin sa kala sai yace shirawin wannan hadisi wa yatihi rajulun manzon Allah yace wa yatihi rajulun sai wani mutum ya zo mishi hasanul wajh me kyakkyawar fuska hasanul thiyab me kyakkyawar tufafi tayyibur rih me kanshi da dadar kanshi fa yaqul sai yace masa abshir billadhi yasurruk albishirinka da duk abunda ka san zai faranta maka rai haza yawmuka alladhi kunta tu'at wannan ita ce yininka alladhi kunta tu'at wanda dama aka yi maka alkawarin ta tun a gida duniya wannan yini din ita ce yinin da Allah yake maka alkawari tun a gidar duniya jama'a muna ganewa so wannan gidan wannan yinin to ita ce yinirka na farko a lahira kuma ita ce yinirka na farko da zaka fara receiving din alkawari da Allah tabaraka wa ta'ala yi maka na zaka same shi fa wajhu sai yace masa fa yaqulu sai shi wannan mummuni fa yaqulu lahu sai yace masa man anta waye kai Allah ya ji kanka da rahama wajhuka الوجه يجيء بالخير فسكرك فسكا ne irin mutane da suka zo suke zuwa da alkhairai alamar fuskarka ba fuska bane murtukakkiya wadda take zuwa da sharri fuskar masu zuwa da alkhairi kake da shi fa yaqulu ana amaluka salih sai ce ni ne ayyukarka na kware da kai a duniya ina sadaka da kai a duniya ni ne ina ziyara da kai zuwa asibiti ziyarar ƴan uwa ina tausayin talakawa ina tausayin marayu da kai ina tausayin zawarawa ina tausayin gajiyayyu ina taimakawa sofi ina kuma nuna wa mutane gaskiya ina wayar da kawukan mutane akan bata ina kuma nuna wa mutane riko da sunnar manzon Allah da kai ina lokacinka da ka bawa addini ana amaluka salih ni ne ayyukarka na kwarai da kai a duniya fa yaqul sai wannan bawa mummuni sai ya ce rabbi aqimi sa'a ya allah atada alkiyama rabbi aqimi sa'a ya allah katada alkiyama hatta arji'a ila ahli wa mali ha in koma zuwa ga mutane na in koma zuwa ga dukiya na allah ka sa muna daga cikin bayi salihai
da lokaci lokaci yayi to ina ganin mun karanta kashi daya na wannan hadisi din bangare da yake faranta ran dukkan wani mummuni to wannan bangare din shine bangare da yake nuna wa mummuni yake favoring din mummuni a kullum idan yana yin aiki in yana karanta wannan hadisin sai ya ringa tunawa duk wahala da yake sha a duniyan nan ka wuni da azumi ka sha wahala ga zafin rana ga kuma azumi kai wa'azi an zage ka ka je ziyara baka samu wanda ka ziyarta ba ruwa ya duke ka motar ka tayi faci mashin naka ya lalace ko kuma wani abu makamantar haka ababe na ibtila'at sun same ka ko kuma Allah ya jarrabe ka da wasu jarabawa amma kai domin Allah tabaraka wa ta'ala kai hakuri saboda Allah tabaraka wa ta'ala to wannan shine zai sa sai ka ji kaji a wato kwanciyar kaji zuciyarka ya kwanta don ka san akwai ranar da zaka samu wannan sakamako a gujar Allah tabaraka wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu yakini ka abinda muke karantawa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binsa ya nuna mana bata ya bamu ikon guje masa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in haza huwa ma indi wa billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk والحمد لله رب العالمين